yau ake shagali na aure. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daɗi. Biki bidiri ni murna yau ake shagali na aure. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daɗi. Ahadin samadin sarki na Allah mai juya yayi. Kalikin komai ina hukai ne kai zafi da sanyi. Kai daɗin tsira ga ɗan Amina jigo ne gabayi. Rabu sace tambaran kiyama shine wanda zai yi. Biki bidiri ni murna yau ake shagali na aure. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daɗi. Kai kace mu yi koyi sunna ta ma'aiki shine aure. Gashi yau na zo da baituka na kan waka ta aure. Ka aran dama idan na fara Allah kar na sare. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daidai. Biki bidiri ni murna yau ake shagali na aure. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daɗi. Babbar rana gurin ku ne yau dai kun ganta ta zo. Ai dukan al'ummar da suke nan dan auren ku sun zo. Wanda baya murna kun ga tilas ne ai masa ko zo. Aure bauta ne wanda ya shi dai zai sami girma. Biki bidiri ni murna yau ake shagali na aure. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daɗi. Ango da amarya ku yi tunani kan rayuwa ta aure. Uzuri shi za ku yi wa juna ne a zamanin aure. To idan kun saba sai ku shirya hakar da ku nuna ware. Dan a kwana a tashi wata ran sai kun zamto iyaye. Biki bidiri ni murna yau ake shagali na aure. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daɗi. Ku rike juna da gaskiya sam kada ku yi rabewa. Addu'a kullum da kun yi sallah kar ku yi sakewa. Rabu ne ya haɗa mutuka raba ba fatan rabewa. Aljanna ku zam ji da mata babu batu na kunci. Biki bidiri ni murna yau ake shagali na aure. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daɗi. Ango da amarya ni shawara a gare ku da zo na bayar. Hikima ta zaman gida na aure gunku na zo na koyar. Juriya haƙuri ki dinga tsafta hakar ki sake ki wasar. Ango adalci za ka yi mata har ma kyautatawa. Biki bidiri ni murna yau ake shagali na aure. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daɗi. Biki bidiri ni murna yau ake shagali na aure. Mannar shi da Zara sun yi aure, tsarin yayi daɗi. Ranar auren ku ce ta zo yau gashi muna ta murna. Dangi da abokai da kawaye gashi suna ta murna. Har ma da iyaye ga sunan su ma sun nuna murna. Na ga mama Hadiza ta shigo na ganta tana ta murna. Hajiya Binta na gan kike ma gashi kina ta murna. Hajiya Hauwa uba mace ita ma ta nuna murna. Hajjaji Hadiza ta mama an gaishe ki kina ta murna. Hajiya Binta na gan take ma gashi kina ta murna. Hajiya Sadiya Halimatu ita ma ta nuna murna. Hajiya Aisha an gaida ke dan ke ma kin yi murna. Kakawayen amarya sai na nishaɗi yau rana ta murna. Na gana na Khadija ita ma yau gashi tana ta murna. Ga Jamila ma ita ma yau ne ta nuna murna. Wai ina kike ne ni sai bana hango kike na ta murna. Sanni Fatima Zara babbar kawace ga kike na ta murna. Babban yaya Ziyani shi ma gashi yana ta murna. Haka yaya Sulaimani fa shi ma gashi yana ta murna. Baban mama Jamilu shi ma gashi yana ta murna. Har yaye na baba kun ga shi ma gashi yana ta murna. Baba Isa ma abin kaji
ci shi ma yayi murna. Baba Saminu ma na ganshi shi ma gashi yana ta murna. Har baba Habibu Ahmad baban gida sun yi murna. Har baba Sunusi abban Amina ta shi ma yayi murna. Mama Ladi barin ciki ta nuna tabbas ta yi murna. Kaga mama Habiba Aisha da Rashida suna ta murna. Ga abokai ma an gaida Musa shi ma yayi murna. Har ma da Rabi'u dan uwa shi ma ya nuna murna. Baba Gani sai Batu dan Yabu shi ma yayi murna. Ga Bashir abban Obi na shi ma tabbas yayi murna. Gani ni ma na kuna fito Yahudai na nuna murna. Mi rawa mi juyi mi nishaɗi yau rana ta aure. Biki bidiri mi murna yau ake shagali na aure. Wannan shi da Zara sun yi aure tsarin yayi daɗi. Allah zan bar ku yan uwa Allah ya taimakawa. Suna na Rabi'u ko kace min Rabson ne na kowa. Rabbuna na gode maka dan kai ne fa ka bani baiwa. Allahu ka kai maran da za mu fito taro na suna. Biki bidiri mi murna yau ake shagali na aure.